sanadan hajara papa hajara Allah sara mai gidan wani mutum dinda na lafiya ta ga dan wannan bahawa tamam la ilaha illallah shagon shagon gogorwa bahagon al tamam na me su da buru ke kallo Allah ka ba mu rabo sa ga sunan su bi cikin larura na gode tice su Allah barna Allah su kare lafiya mana Abdullahi wani ne na a danga ba ga ga yayi Allah kurba wa Allah zafiyamu yana
Hey!
Ah, masalah. Sudah anda, jangan mengusir.